Ina farfajiyar gida ina jiran ka. Kuma kofar gida a buɗe take. Wannan yarinya ita ce Munifa. Ka dai gane gidan da Hakim yake haya ko? Good. Ina son ka je ka yi duk mai yiwuwa ka ɗauko ta, ka kawo min ita ofis. Ka tabbatar ba wanda ya kalle ka. Hajjaju turo min hoton ta kawai ta wasa. An gama yanzu ma kuwa. Yawwa Hajjaju, yanzu mu bina ta warware ta murmure ba ta ma zaman gida. Imra ne kenan. Wannan murmurewar tata ita ake yi wa barazana. Hajja, a yi din mai yiwuwa a daƙile faruwan haka. Saboda farin cikin Mubinat shine farin cikin Hajja babba. Farin cikin Hajja babba kuma shine farin cikin mu. Da na daina tura maka wani abu a asusu, amma yanzu za ka ga saƙona. Yanzu ka je ka hau mashin, ka zo min da ita. Ina so kuma ka yi aiki cikin hankali. Allah sarki, amintaccenka shine shamakin rayuwarka. Wannan kuma wace iriya kalma ce? Ai wannan maganar na jiyo ta ne a cikin littafin Smart Amat Aljalawi. Shi kuma wannan menene? Ai duk maganganun da kuka ji muna da ni da Munifa a gidan gona, to a cikin littafin muka karanta shi. Amma gaskiya kun raina wa mutane wayo. Lokacin da na tsinci Munif rai a hannun Allah, bayan na kai shi asibiti, likitoci sun masa treatment. Bayan ya farfado, maganarsa ta farko da sunanki ya fara, Munifa. Wannan shine ya tabbatar min muhimmanci da kuma kusancinki a zuciyarsa. Tun daga wannan kiran naki da yayi, Munif bai sake farfadowa ba sai bayan kwana 3. Saboda haka likitoci sun tabbatar min bugun da aka yi masa aka ya taba masa memorin kansa ya samu matsala. Likitoci sun ƙara tabbatar min da cewa na kawo Munifa kusa, saboda a kowane lokaci zai iya tashi ya buƙaci Munifa. Na kasance bani da zaɓi face yar gidan yata Mubinat, wacce take fama da ciwon zuciya sakamakon rashin masoyinta da ta yi. Haɗuwar Munif da Mubinat shine zai ceto rayuwarsu gaba ɗaya. Farin cikin da ƴaryata take ciki a yanzu ya fi min komai daɗi a duniya. Saboda haka zan iya baki komai a dukiyata saboda ki bar wa Mubinat. Zan haƙura da Munif ne kawai Hajiya idan har ya kasa gane ni. Yawwa, ni ko ina da tambaya. Wai kuwa tsakanin 'yan mata da samari, waye ya fi sanin darajar soyayya? Tambaya ce mai sauki wannan, sai dai amma amsar ta za ta iya kawo cece kuci. Ai babu abin cece kuci, in dai da hujja. To shi kenan babu damuwa, sai dai amma ina so dama in tambayi mecece soyayya. Ai an taɓa min irin wannan tambayar, kuma mace ce ta ma.
Mubinat, ko dai ke ce? Ni a wancan lokacin wace irin amsa ce ka bayar? Ni fa ba na jin daɗin irin wannan firar. Bibim tashin mu tafi don Allah. Haji ana kiranki. Amma ka san na ga maka ban da waya ko? In dai ba ni na neme ka ba. A kofar hotel din nan. Idan kun je mai gadin zai gama muku komai. Munifa. Haba Munifa. Umma kina jin sa ko? Kina jin abin da yake faɗa? Kina jin sunan wanda yake faɗa a gaban ki ko? Ya haƙuri, ya haƙuri. Kuskure kaɗan aka samu na kirawo sunan Munifat ba Mubinat ba. Ina nufi Mubinat. Kuskure kuma? Sunanta Munifat, sunana Mubinat. Ta ya za a yi sunan mu ya zo ɗaya? Kawai dai santa kake shi yasa kake faɗin sunanta. Haba Mubinat, ke kin san in na rasa ki zan iya yin hauka. Ke kaɗai ce madubin da nake kallo a zuciyata. Idan babu ke kuma haka zalika ban san inda zan sa zuciyata ba. Mubinat, ki haƙuri. Matsala aka samu amma insha Allah ba za ka ƙara samun haka ba. Ta ki ɗan yi dariya ma. Ga wata na gata. Hajiya akwai matsala. Ina jin ka Munif. Ban san me yake faruwa da ni ba a 'yan kwanakin nan, amma sai dai ina experiencing wasu abubuwa kamar sun taba faruwa da ni a baya. Su nake yunkurin tunawa, musamman ma akan yarinyar nan Munifat, budurwar Hakim. Ji nake kamar na santa, kamar mun taba rayuwa tare da ita. To taya hakan za ta faru Munif? Ni ma dai ban sani ba, amma ku kuna tare da ni since. Ina ji za ku fi ni sani. Munif ka shiga cikin gida, yanzu zan fita. In yaso zan kira Hajiya duk yanda muka yi in ta kama ma ta zo. Shikenan sai Haruna Buzu, mun samu aiki urgent. Gobe ka zo ka same ni a gida, kuma ka san shigar da za ka yi. To shikenan ina jiran ka. Hello Hajiya. Hajiya. Duk abin da kika ce an tsara shi daidai yana tafiya yadda ya kamata. Za ki iya shigowa gari kowane lokaci. To shi kenan. Ki karɓo ɗinkin ki ba har yanzu. Wallahi umma an jima nake so na je na karɓo. To Allah sa dai ya miki mai kyau kisan kuma Allah sa kai ya miki matsatsan ɗinki ba na son matsatsan ɗinki. Ai umma wannan karan ba matsatsi aka yi ba. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya mun zo da shi. To ka shigo min da shi.